to an turai abin da na ce ma in Nijar wanda na ma magana yau na ce musu duk ilahirin hanyar da kuka gani ta kwalta a Nijar tarayyar turai ce ta mu kuma kyauta. Na ce musu hanya mai zuwa daga nan zuwa iyakan Burkina Toro di Burkina, hanya mai zuwa Doso, hanya mai tasowa daga Tsarnawa ta ta yi Madawa, mai tasowa daga Magariya ta ta yi Zandar, mai tasowa daga Zandar ta ta yi Tanut, mai tasowa daga Zandar ta ta yi Gidigir ta ta yi Musari. Hanya ban san iyakansu ba duka da na zana musu na cewa na tarayyar turai ne suka mumu. To don me a lokacin nan ba a ce mu kasa ce mai incin kanta bai kamata ba muka amsa irin wannan tallafin. Na ce musu yanzu haka banda sauran aikin da suka yi kowace shekara kudi tsaba suke bamu na euro miliyon 100 wanda muke biyan albashin ma'aikata wata biyu ko cikin wani shekara su suka foron mu wannan hakan. Kenan waɗannan mutanen da yake suna Mali kuma suka tashi sabilin ba su amince da juyin mulkin da aka yi, suka ce za su tahiya mu Niger da Burkina da kasashe na kudu Benin, Togo, Ghana da Cote d'Ivoire muka shawara muka ce bai kamata ba su kaura gaba ɗaya, ya cancanta su tsaya su tallafa mu su kama mu kuma mu a shirye muke lalle in suka samu irin wannan damar su zo domin su taimake mu wannan nauyin da yake daure da kan sojawanmu su kama musu don yauni ya rage kaɗan. Wannan ne ma'anan mu'amala ta alheri ta kishin ƙasa ta nuna kamnan ƙasa da muka yi niyan mu yi in Allah ya sa suka amince kuma suka yarda su tsaya nan. Abinda nake jira da al'umma ƙasar Nijar addu'a, su mini addu'a. Da su na ce ma mutane hal 'yan ta'adda inda kansu ni na nemi san uwayensu kuma babu wani cikin shahararrun na cikin nasu wanda ban tura mishi ɗan uwan shi ba, ban tura mishi malumai ba, in roƙe shi in ce mishi wannan abin da kuke yi ba zai kai ku ko ina ba, ya kamata ku gan ƙasar ku ji tausan al'umman ku ji tausan mutanen da kuke sa cikin halin kangi sabilin wannan aika-aika da kuke yi. A'a ni baka iya ka kawo soji kuma bai tsaya ƙasa ba, babu soji wanda yake zama shi ba a tsarin samaniya. Irin sojin da muke so force special ake ce musu masu jirage ne na musamman, force special za su tsaya za su samu sansanoni amma su da jirage za su yi aiki kuma musamman da helicopter za su yi aiki kuma tsarin nasu tun Mali shine su yi aiki da sojawanmu ba wato za su yi sansanonin su kaɗai kuma su je su yi operation su kaɗai ba, a'a kullum za su tayi tare da mutanenmu tare da su za su rayu amma su suna da makamai wanda sun hina mu kuma su elite ne sun kure kwarai an san su kuma aikin da suka yi yayi tasiri a Mali. Ja aka yi nasaru ba su aikata komai ba a Mali. Tazo na ba da lambobin mutum 2,800 'yan ta'adda miyagu wanda aka kashe. To inda suna da rayuwa wallahi yanayi ba haka na zai kasance ba a Mali kuma ba zai kasance haka a Nijar ba. Kuma na ba da lambobin alƙalumman manyan nasu wanda aka kashe har yasa yau suke da matsala domin in waɗannan manyan nan suke da rai yau shi ma yanayi ba haka zai kasance ba. Wato in kana shuraren mutane a cacan baki da suke mu al'ummanmu ba ta yarda ba mu san wannan mutane, to mahi yawan mutane masu irin wannan magana ba su san abin da ake ciki ba. To nakan so in ba su dama su shurari irin muhawarar da za a yi a majalisar dokoki saboda ita ce wakilin jama'a. Masu cewa su ne al'umma za ni nuna musu ba su ne ba ne al'umma ta riga ta yi zaɓen wakilanta kuma da yake suna ce al'umma ba ta son haka za mu je ga wakilan jama'a. Shin kuna so waɗannan mutanen da muke so mu yi ma'amala da su tallafa mu su kama mu su zo tare da mu yaƙi an ta'adda ko ba ku yarda ba? In majalisar dokoki ta ce ta yarda kenan wannan zancen ya ƙare
mutum bai iya ce al'umma ba ta yarda ba. Al'umma a cikin tsarin demokrasiya tana da wakilai, ni ma zaɓaɓɓe ne, amma ana iya a ce ni na yi son rai, kuma ana iya a ce na yi kuskure, amma 'yan majalisar dokoki su mutum 171 kenan ba za su iya su yi son rai ba, kuma ba za su iya su yi kuskure ba kamar mutum guda. A kware ko in majalisa ta ce ba ta yarda ba, abu biyu ne za su wakana. Prime Minister zai marabus, kenan zai rasa kujerar shi, kuma za mu daina wannan mu'amalan da muka yi niyyar yi tare da abokan nan namu.